Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Kazalika barkanmu da sake kicibus da ku a cikin taskar al'umma, wacce aka samar da ita domin ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama don jin kalaman Fatima Ganduje akan balahirar da ta faru a jihar Kano na tsige sarki Kano Muhammadu Sunusi na biyu. Mahaifina ba sa'anka ba ne, cewar Fatima Ganduje ɗiyar gwamnan Kano. A karon farko ɗiyar gwamnan jihar Kano Fatima Abdullahi Umar Ganduje ta mayar da martani kan tsige sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu da mahaifinta ya yi. A cikin wani saƙo da ta saki a shafinta na Instagram, Fatima ta bayyana cewa mahaifina ba sa'anka ba ne. Ta ce, na fi son in zama mai aikatawa a zahiri maimakon mai surutu. Ta ƙara da cewa ƙasarmu na buƙatar mutane da za su iya aiki a gani a ƙasa, ba wai surutu ba. Ganduje ba sa'anka ba ne. Gwani ne a siyasa, yana kuma da digirin digirgir akan harkar gudanar da aikin gwamnati. Dimokuraɗiyya shine mutane su samu abin da suke so. Ko sau ɗaya ba a samu tashin hankali a Kano ba, kuma an naɗa sabon sarki. To jama'a, duba da kalamar Fatima Ganduje, shin me za ku iya cewa wanda zai iya zama shine ra'ayinku? Shin kuna gani ya cancanta idan manya suna hargitsi, wato 'ya'ya su ringa saka bakinsu? Shin wannan tarbiyya ce? Shin wannan zai haifar wa da arewa ɗa mai ido kuwa? Wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne, domin masana sun daɗe suna fashin baƙi gami da tafka da warwara akan irin wannan al'amari. Yayin da wato manya suke faɗa, sai ka ji 'ya'yansu suna tsoma bakinsu. Wanda a can al'adar baya tarbiyyar arewa da kuma al'adar malam bahaushe da al'adar addinin musulunci, wannan ba daidai ba ne, domin a wasu shekaru masu yawa da suka gabata ba za ka taɓa gani wato tsakanin makwabta ko kuma aboki da aboki, ko wani malami da malami, ko wani basarake da basarake, ko wani gwamna da gwamna a dai cikin al'umma suna sa'insa 'ya'yansu sun ara sun yafa ba. Wannan abun koma baya ne ga arewa. Menene ra'ayinku akan kalaman Fatima Ganduje, domin mu ji kuma naku ra'ayin?